sofa wallahi. Allah mutum yana. Wallahi muna Yunwa yau kwana 4 rabona da cin shinkafa ma na manta. wannan kwana 4 ni jiya garin kwaki ma aka jika na ce ba zan ci ba. Ni ba kanshi fa nake ji wallahi. Wallahi kanshin kuɗi nake ji wa kuɗi kuma. Kuɗi. To ni dai na tafi gida ya kada America. Shi kuma wannan sinsine me yake? Allah baka lafiya. Barka ne. Lafiya kalawar. Gani. Kai. 1, 2, 3, 4. Kai. Ya Allah yau. Sai an jima ko? Malam ban gane sai an jima ba ni kuɗi na mana. Ai karka damu. Ban gane kan dan ba ni kuɗi na. Ni da kuɗi amana ne. Idan ka ga kuɗi yanzu suna da wani abu ɗaya. Wallahi idan ba kuɗi a hannuna mutuwa zan yi, ba zan iya rayuwa ba sai da kuɗi. Ba ni kuɗi na mana malam. Idan ba kuɗi ba zan iya rayuwa ba mutuwa zan yi. Ba kuɗin ka ce ba ka iya komai mato ba an kashe ka. What?